Assalamu alaikum al'umma, barkanku da wannan lokaci da fatan kowannen ku yana lafiya. To Allah ya sa haka. Kamar yadda muka saba kawo muku da fina-finai na Indiya Hausa a kowane lokaci, a wannan karin mun kawo muku da mayyan fina-finai kuma zafafin fina-finai wanda za a sake su a ranar Alhamis da kuma ranar Lahadi. Sannan dan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel namu, ka daure ka danna mana da subscribe, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda idan wasu sun gani su ma za su yi. Da zarar mun ɗora da sabbin fina-finai za ku iya samun su a kowane lokaci kenan. Wannan fina-finai da kuke gani na san mutane da yawa sun san su kuma suna ganin tallar su a YouTube ko a TikTok ko a Facebook. Fina-finai ne wanda suka daɗe kuma sun yi kyau, iya kyau sosai. Kamfanin Fikira zai kawo muku da fim guda biyu ga su nan wanda kamfanin Fikira zai saka muku. Akwai kuma wanda Sultan zai saki ranar Lahadi, wannan kashi na biyu din nan. Sultan zai fassara shi a wannan Lahadin, za a sake shi insha Allah. Ma'abota kallon fina-finan Indiya Hausa, kada ku bari a baku labaran duk fina-finan nan da kuke gani muna kawo muku da postocin su a kowane lokaci a shafinmu na YouTube kenan. Ga masu buƙatar shiga group, akwai namba ga ta nan wanda za ku iya mana magana akan wannan lambar. Sannan akwai group ta WhatsApp. Ga masu buƙatar shiga group ɗin WhatsApp akwai ta Telegram. Idan ka shiga group ɗin WhatsApp ba za ka samu fina-finai kamar yadda za ka gane su a bisa YouTube ba, wai a bisa Telegram ba. Za ka iya samun su ne da zaran an saki sababbin fina-finai kenan. Sannan idan bisa Telegram ne za ka iya samun fina-finai sababbi kuma da tsofaffin fina-finai wanda suka wuce, za ka iya samun su gabaki ɗaya ɗinsu a group ɗin Telegram kenan. Ma'abota kallon fina-finan Indiya Hausa, kada ku bari a baku labaran fina-finan nan da za su fita a ranar Lahadi wannan mai zawa. Ga masu buƙatar shiga group za su iya mana magana akan lambar mu wanda muka saba aje muku da ita a kowane lokaci. A kowace ƙasa mu da yake muna saka shi a cikin wannan tsari namu na VIP. Sannan ga masu cewa za su iya, suna son su buɗe application na Mega, wannan mai sauƙi ne insha Allah. Ga dukkan masu buƙata za su iya mana magana bisa lambar mu wanda muka saba aje muku da ita. Za ka iya mana magana a bisa WhatsApp ko a Telegram, ko ina ka yi mana magana insha Allah za mu yi duma da saƙonka. Da bari a baku labarin fina-finan nan da za su fita insha Allah. Sannan ku daure ku danna mana da subscribing, ku haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda idan sauran 'yan uwa sun gani su ma za su yi mana. Mun gode da bibiyan mu da kuke kuma da tsayawa da kuke kuna sauraron mu. Arewa ta mauri kasa mai daraja, dogon duci dutsen nan na tarihi. Tsofin sun zauna tun zamanin da sun gina kasa da gaskiya da amana. Kunni da lugu gashashen jarumai, shinin mauri yana gudana har yanzu. Iskokin dacce suna faɗin labari na jarumai da masu gaskiya. Amshi